A'a, ita ce dai matarsa, maman Abdul. Su ma ba son zumuncin suke ba. Ai ina ga ko iya ma bata san ta ba bare ke. Haka suka ci gaba da tattaunawa. Gwaggo ta tsorata sosai da ta ji Ummi surukar Hajiya ce. Dan ta san in dai asirinta ya tonu, to ta shiga uku. Don haka washe gari Gwaggo na tashi ta shirya ta yi wa Alhaji sallama. Ta yi wa Hajiya sallama bayan ta haɗa mata 19 ta arziki. Ita ko Ummi bayan sun koma gida, hankalinta ƙara tashi yayi. So kawai take ta ga ta daidaita da iyayenta. Don haka ta fara wa Alhaji kuka, ya taimake ta ya daidaita ta da iyayenta. Haƙuri ya shiga bata, ki kwantar da hankalinki. Baffa ya yi rantsuwa babu shi babu ke. Tunda kika yi silar rabuwan shi da 'yar shi har ta mutu ba su ganta ba. Zaliha na zaci idan Baffa ya san cewa Saudatu ta rasu, hankalin shi zai kwanta. Amma sai naga hankalin shi ya ƙara tashi. Zaliha abinda na lura da shi, babu abin da Baffa yake so a yanzu illa ya ga yarinyar da Saudatu ta haifa. Kukanta ƙaruwa yayi, ta ce ni ma haka Alhaji. Ina matuƙar son na ga yarinyar. Na san yanzu ta girma. Kuma Alhaji idan na kalli hoton yarinyar, sai na ga kamar na taɓa ganin hoton. Alhaji ya ce kin taɓa gani mana, tunda yarinyar da Saudatu take kama. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan yarinyar Saudatu. Zuwa can Ummi ta sako maganar Jalal. Alhaji, ashe Jalal ya tare, shine ko ku gaya min? A takaice ya ce ya tare. Ta sake cewa, amma Alhaji ya kamata a ce yana zuwa gida, ana gaisawa. To gani nayi gurin wa zai zo? Ni ba na gari, ke kuma ba amsa masa gaisuwa kike ba. To mai zai zo ya yi? To Alhaji, komai ya wuce, ka ba shi haƙuri don Allah ya zo gida. Washe gari da safe Dadi ya yi wa Jalal waya, ya tambaye shi jiki. Ya ce ya yi sauƙi. Don haka Alhaji ya ce idan za ka iya fitowa ka zo gida Ummin kana son ganinka. To kawai Jalal ya ce. Ya juya ya ce Safna, shirya mu je gida. Cikin sauri suka shirya suka kama hanya. Suna shiga Jalal ya nufi ɗakin Dadi. Safna kuwa falo ta zauna tana raba ido. Lokacin da Jalal ya shiga ɗakin, ya samu Ummi suna ta hira da Alhaji. Don haka murmushin da ke fuskar shi ya ƙara raguwa. Dadi ko murmushi ya saki yana faɗin, Jalal ka iso? Kusa da Alhaji ya je ya zauna. Bayan ya gaida Alhaji ya juya ɓarayin Ummi. Ya ce Ummi ina kwana? Cikin sakin fuska ta amsa tare da tambayan shi jikin shi. Bayan ya amsa ta sake cewa ya Safna. Daɗi sosai Jalal ya ji. Ya ce lafiyar ta lau. Tare muke, tana falo. Alhaji faɗa ya fara wa Jalal. Ya za ka bar ta a falo? Sai ka ce wata baƙuwa. Je ka shigo da ita. Jalal zuwa ya riƙo hannun Safna suka shiga falon Alhaji. Bayan ta gaida Alhaji ta juya ta gaida Ummi. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Ummi ƙara kallon Safna ta yi sosai. Gani ta yi ta ƙara cika ta yi kyau sosai. Cikinta har ya fara fitowa. Juyawa ta yi gurin Jalal ta fara jan shi da hira har ya fara sakin jikin shi. Sai yamma ta Safna suka bar gidan su Ummi. Jalal sai washe haƙora yake yi. Kwanci tashi ba wuya. Gashi har cikin Safna ya isa haihuwa. Suna jiran haihuwa ko yau ko gobe. Komai sun tanada. Antini sai bana kula da Safna sosai. Don akai-akai take zuwa duba ta. Da ta ce ina son kaza Antini sai ba sai ta nemo. Ita ko Ummi ta rage nuna tsanar Safna a fili. Jalal kuwa ji take kamar ta hiɗiye shi. Babu abin da yake damun Ummi a yanzu illa rashin samun 'yar da Saudatu ta bari. Safna ce ta fito daga ɗaki tana tafiya da ƙyar har ta isa gurin Jalal. Tana zama ta kalli Jalal da ke kwance ya rufe ido. Taɓa shi ta yi ta ce yaya ka tashi na san idonka biyu. Tashi yayi ya zauna ya ce Safna na san maganar munguwar matar nan za ki yi min. Ni kuma ba na son jin ko sunanta ne ma. Safna ƙasa ta yi da murya ta ce yaya don Allah ka yi haƙuri ka kai ni. Ina son na ga ni ma ina da 'yan uwa kamar kowa. Kaga ko ba don Gwaggo ba ko don Yaya Iro da Salame ai na je. Ƙara ɗaura fuska yayi ya ce yanzu kina nufin har kin manta da wulaƙancin da mahaifiyarsu ta miki? To ba za ki ba. In dai ni ne mijinki ba za ki je wajen wannan munguwar matar ba. Idan ma kina tunanin ni zan kai ki, to ki ma canza tunani. Don wallahi ba zan je ba. Wai ma me kike nema a wajensu? Me kika nema kika rasa da za ki nace sai kin je wajensu? Kuka Safna ta fara. Ta ce yaya
'Yan uwana ne fa, ba ni da kowa fa sai su. Ƙara ƙulewa Jalal ya yi, ya fara magana cikin faɗa. Ba ki da kowa sai su ko? Haka kika ce ko? Haka kika ce ko? Ni ba kowa ba ne a wajenki ko? Duk abin da ake miki ba ki gani. Kin raina ko? A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Ni dai kawai ina son na je na ga 'yan uwana. Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na je. Jalal ƙara ɗaukan zafi ya ce, wallahi Safina, idan kika ƙara ce min 'yan uwanki, sai na mare ki. Sun san darajar ki ne suka wurgar da ke a titi? Safina ta ƙara fashewa da kuka ta ce, yaya gori kuma kake min? An miki gorin, ki yi abin da za ki yi. Wawuya kawai marar wayo. Safina ɗaki ta nufa cikin matsanancin ɓacin rai, sai ta kuka. Shi kuwa Jalal, bayan ya gama faɗan, gidan ya bari sai dare ya dawo. Ya samu ɗakin Safina a rufe. Ɗakin shi ya wuce, don ya san fushi take. Washe gari, bayan ya gama shiryawa ya fito, ya ga falon na nan yadda yake. Ya gane Safina bata fito ba. Ji yayi babu daɗi a zuciyar shi. Ya isa bakin ƙofar, ya yi ta bugawa. Ta ƙi buɗewa. Hankalin shi ya ƙara tashi. Wayar shi ya ciro ya danna lambar dadi. Yana ɗauka ya fara faɗa mai. Safina ta rufe a ɗaki tun jiya ta ƙi buɗewa. Alhaji ya ce wani abu ya faru ne ko kun yi faɗa ne? Shiru Jalal ya yi bai ce komai ba. Don ya tuna gargaɗin dadi a kan Safina. Alhaji ya ce Jalal baka da gaskiya kenan. Bari na kira Safina. Safina da ke zaune a ɗaki ta ci kuka ido duk sun kumbura. Ta ji an kira wayarta. Tana dubawa ta ga dadi ne. Ta sa wayar a kunnenta tana kuka a hankali. Alhaji ya ce Safina me ya faru ne? Jalal ne ko? Gaya min me ya yi miki? Kasa magana ta yi ta ƙara fashewa da kuka. Alhaji ya sake cewa ma Safina, daina kuka. Baki san wannan kukan zai iya miki illa ba? Tashi maza ki shirya ya kawo ki. Ko ma me ya yi miki zan yi maganinsa kin ji ko? Jalal na zaune a mota Safina ta fito. Ya kalli fuskarta, ya ga ta yi jawur saboda kuka. Doguwar riga ce a jikinta da hijab madaidaici. Suna isa ta buɗe motar ta fita. Ta samu Alhaji shi da Ummi a falon Ummi, ta mata wani irin kallo. Zama ta yi a ƙasa ta gaida su. Suna cikin amsawa, Jalal ya shigo. Alhaji ya ce, kai Jalal, baka da hankali ko? Wa ya gaya maka ana tayar ma mai ciki da hankali? Shiru ya nemi guri ya zauna. Alhaji ya ƙara cewa, ina murna zan samu takwara ko mata za ka mana sa. Bai ƙarasa maganarsa ba. Ummi ta ce Allah ya kiyaye. Kar ku sake ku sa sunana, don ni ba sa'ar wasanku ba ce. A sa mata sunan uwarta, amma ba ni ba. Safina ta ɗaga ijajjayen idanunta ta kalli Ummi ta fashe da kuka, tare da jin matsananciyar tsanar Ummi a zuciyarta. Alhaji ya ce Zaliha, tashi ki bamu guri, tunda ke ba a maganar hankali da ke. Tana tashi Alhaji ya ce Safina, gaya min me Jalal ya yi miki. Cikin dasasshiyar murya ta gaya wa Alhaji abin da ya faru. Alhaji ya ce a'a, Jalal ya yi laifi sosai. To kai Jalal banda abinka, haka ake yi ba yafiya? Tunda ta ce tana son ganin su, ai sai ka yi haƙuri. Ko ba ka so ka bar ta ta je. Ita ma ta haƙura ta yafe, bare kai? Sai a lokacin Jalal ya yi magana. Dadi ai ita ma don ba ta da hankali ne shi ya sa ta yafe. Murmushi Alhaji ya ce Jalal, ai wannan abin da ta yi shi ne hankalin. Abin da kawai ban yarda da shi ba, tafiya da ciki. Dole ki yi haƙuri har ki haihu. Ni da kaina zan sa a kai ki. Kai kuma ka kiyaye bakinka. In rai ya ɓaci, hankali baya gushewa. Haka Alhaji ya yi ta musu nasiha. Sannan ya ce, ku tashi ku tafi. Ku je gida. Tana miƙewa Jalal ya ce, zo mu je mu yi wa Ummi sallama. Haka Safina ta bi bayan shi, ba don ranta ya so ba. Sun samu Ummi zaune a bakin gado ta yi tagumi. Jalal ya ce Ummi za mu tafi. Ta ce ku gaida gida. Safina ta juya za ta fita. Ta ɗaga kai, ta ci karo da tanƙamemen hoton iyayenta. Tana riƙe a hannunsu. Ɗaga hannunta ta yi sama tana nuna wa Jalal. Yaya, kalla, ba ta ƙarasa ba. Jalal ya ga tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Jalal ya tare Safina ta faɗa jikin shi. Ganin inda Safina ke ta nuna hoton ya sa Ummi ta zaro ido ta miƙe. Ta zo kan Safina tana faɗin, kar dai a ce Safina 'yar Saudatu ce. Jalal bai saurari me Ummi take faɗa ba, kiran sunan Safina kawai yake. Amma shiru babu amsa. Ummi ce ta lura jini na zuba ta ƙasan Safina.
Da gudu ta fita tana faɗin Alhaji ɗauko mota, Safna babu lafiya. Da Ummi da Jalal ne suka kinkimi Safna suka saka ta a mota. Jalal ya fita hayyacin shi, Ummi ko kamar mahaukaciya, sai fifita take yi wa Safna da gyalenta. Bayan sun isa asibitin, aka shiga da Safna ciki. Jalal ya so ya shiga, suka dakatar da shi. Komawa gefe ya yi, amma ya kasa tsayuwa guri ɗaya. Sai naushin hannun shi na hagu yake da hannun shi na dama. Ummi kuwa tunani ne ya dame ta, don haka ta matsa kusa da Alhaji tana share zufa. Ta ce, Alhaji, ka san abin da Safna ta gani ta shiga wannan halin? Hoton Saudatu ta gani. Da sauri Alhaji ya miƙe ya cire hularsa ya fara fifita da ita. Yana zagware gurin kamar yadda Jalal ke yi. Ummi ta miƙe ta bi bayan shi tana ƙoƙarin magana. Alhaji ya dakatar da ita. Kar ki ce komai, ki bari mu ga lafiyar yarinyar tukunna. Komawa ta yi ta zauna zuwa can ta sake miƙewa. Daga can suka ga an turo ƙofar Dr. Suleiman ne ya fito. Da sauri Alhaji ya bi bayan shi. Jalal ma miƙewa ya yi, amma Alhaji ya waigo ya ce, koma Jalal. Bayan ya shiga, Dr. Suleiman ya ce, Alhaji, haihuwa ce. Sai dai muna tunanin yarinyar ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Sakamakon jininta da ya hau sosai, sai da muka yi ta mata addu'a. Haka Alhaji ya fito jiki babu ƙwari. Jalal ya miƙe ya ce, Dadi mutuwa ta yi? A'a Jalal, tana nan daren. Haihuwar ce dai, amma Jalal ka yi ta mata addu'a, Allah ya raba su lafiya. Jalal bai yarda da abin da Dadi ya faɗa ba, don haka ya fara share hawaye. Alhaji ya kira Anty Nusaiba ya gaya mata halin da suke ciki. Nan da nan sai ga su ita da matar Baba Salisu suna riƙe da kayan bebi. Ganin Ummi a gurin abin ya ba su mamaki. Ƙarfe 2:46 PM suka ji Safna ta yi ƙara. Miƙewa Jalal ya yi zai shiga. Anty ta riƙe shi, ta buɗe baki za ta yi magana, suka sake jin wani ihun. Wannan karon sai da Alhaji ya sa hannu suka iya tare shi. Yana faɗin, Dadi, kuka fa take yi. Haka suka yi ta bashi baki. Juyawa ya yi ya fita, ya samu wani ɗan dutse ya zauna, ya ta share hawaye. Yana zaune a gurin Anty ta fito da gudu, tana dariya. Jalal, albishirinka. Miƙewa ya yana ƙoƙarin share hawayen shi. Ya ce, Anty ta haihu ne? Jalal, mu gode wa Allah. Safna ta sauka lafiya, mun samu 'yan biyu. Jalal ya zaro ido ya ce, Anty, da gaske? Cikin sauri ya nufi ciki, ya sami su Alhaji, sai dariya suke. Alhaji ya dafa Jalal ya ce, Jalal, kuka ya ƙare ko? Kunya ce ta kama Jalal, ya yi ƙasa da kai yana murmushi. Ya ce, Dadi, wai da gaske 'yan biyu ne? Alhaji ya ce, 'yan biyu ne Jalal, mace da namiji. Kana mamaki ko? Ikon Allah kenan. Bayan an gama gyara jarirai aka ba su damar shiga. Ummi ce kan gaba. Tana shiga ta sauke idanunta a kan Safna. Da sauri ta rintsa ido. Gurinta ta nufa, ta kira sunanta, ta ji shiru. Alhaji ya ce, Zaliha, ki rabu da ita, ƙila bacci take yi. Daidai lokacin da Saiba ta ɗauki macen, ta kalle ta. Sannan ta miƙa wa Alhaji ta ce, Yaya ga matarka. Ta juya za ta ɗauki ɗayan, ta gan shi hannun matar Baba Salisu.